يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. جماعة barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na koyar da alkur'ani. Shiri ne da muke kawo muku akan wannan talbishin mai albarka na Gaskiya TV, ba don komi ba domin mu koyu yadda ake karatun alkur'ani irin yadda ya dace da koyarwar nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin mu rabanta da samun rabo na lada a cikin karatun alkur'aninmu. Har wa yau kada ku mance, ina gaya mana cewa za a iya dokan lambar waya da ke kan akwatin talbishinku na WhatsApp a turo mana sako na murya wanda yake za a yi karatu a ciki. Aya ɗaya ne, aya biyu ne, aya uku, a turo mana kuma ka fadi sunanka da kuma inda kake turo mana sako. Insha Allah za mu saurari zamanmu na gaba kuma mu yi gyara in akwai gyara a cikin, kuma ba gyara alhamdulillah sai mu ce karatu ya yi daidai. Zamanmu na wancan zama da mun ka yi mun tuke ne daidai ga inda muke bayani dangane da cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwadaita mana kuma ya nuna mana muhimmancin dokan karatu a wurin waɗanda koyon karatun alkur'ani a wurin waɗanda sun ka ƙware a wurin karatun alkur'ani. Shi za ka samu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabban shi manzon Allah bai bar su kara zube ba, sai da ya nuna wa'ansu daga cikin sahabban wa'anda yake sun shahara da wurin karanta alkur'ani, sun kuma iya karanta alkur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya ambace su da sunannakin su, har yazo kai inda wa'annan sahabban Allah ya kara musu yadda sun kai matuka a wurin sani, an san su, suka shahara da sanin cewa ai sahabi kaza kana neman gane yanda ake karanta aya kaza ko kalima kaza ko harfi kaza, sai dai ka koyi ko kuma ka samu wannan sahabin zai koyar da kai ko zai fahimtar da kai ko ya karantar da kai. Daga cikin wa'annan sahabbai ne sayyidina Ubay dan Ka'ab Allah ƙara masa yadda, da kuma sayyidina Abdullah dan Mas'ud, sayyidina Zaid bin Thabit, sayyidina Abu Musa al-Ash'ari, da sayyidina Uthman dan Affan, da sayyidina Ali ibn Abi Talib, da sayyidina Abu Darda, da sayyidina Mu'adh dan Jabal, da sauransu wayanda yake sanannu ne a wurin karatun alkur'ani, sanannu ne kuma a wurin koyar da alkur'ani yanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana. To kaga wannan yana kara tabbata maganan da muke fadi cewa baka iya cewa a'a tunda na san baki ni da kaina na iya karatu zan zamana na iya karatu. Qur'ani ba a koyon shi a haka nan. Qur'ani sai da malami wanda yake shi kuma ya koyi ne a wurin malami. Haka dai a samu akwai sanadi da yake zai danganta ka daga zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda mun ka sani malaika Jibrilu a yayin da ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake karantar da shi alqur'ani, yake koyar da shi alqur'ani, za mu samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yana riganganto, yana sauri domin kwaɗayi da dadi da yake ji a wurin alkur'ani, kuma yana mai gudun kar ayoyin nan su kubuce masa. Yana son ya kama shi irin yadda mala'ika Jibrilu ke karanta masa, alabashin shi kuma ya isar da wannan karatun nan zuwa ga al'ummansa da sahabbansa, kuma ya yadu a cikin al'ummansa baki daya. Sai Allah subhanahu wataala ya ce masa, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Allah ya ce masa kada ka ringa riganganto kana sauri a wurin karatun alkur'ani domin ka shiga gaba, ka yi gaggawa, domin
karatun nan wurin musu Allah ne, gun musu Allah ne, haɗin alkur'ani nan baki ɗaya da kuma karanta shi. Kuma musu Allah mu ne muka yi alkawalin cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da alkur'ani a gunka ya kai manzon Allah, kuma mu muka dau alkawarin kiyaye wannan littafi ko kuma alkur'anin ba zai bace ba. To annabi sallallahu alaihi wasallam yanda ya doke shi wurin malaika jibrilu alaihi salam, haka kuma ya isar zuwa ga sahabban shi, ya koyar da sahabban shi, ya karantar da sahabban shi, sahabban kuma suka karantar da yan bayan shi. Saboda haka ni da kai duka da muka zo baya dole ne mu bi wannan sunna, mu bi wannan daddaki domin mu samu lada da ke cikin karatun alkur'ani kamar yadda mun ka faɗi. To waɗanga sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace su, wani sa'in sai annabi ya karanta musu, wani sa'in ma kuma sai kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su karanta masa ya saurari. An samu hadisi daga sayyidina Anas dan Malik, annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma sayyidina Ubay dan Ka'ab cewa ya karanta masa alqur'ani. Da ya faɗi wannan, sayyidina Ubay dan Ka'ab sai abin ya girmama a kansa, abin ya ɗaure masa hankali. Yana ganin cewa yau ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce mini in karanta maka alkur'ani, domin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sayyidina Ubay dan Ka'ab, ya ce masa in ji Allah wai in karanta maka alkur'ani. Sai sayyidina Ubay dan Ka'ab kamar da na gaya abin ya girmama akan shi, yana ga shi ga bakin wa yake, shi wane ne da Allah zai kira sunansa ya gaya ma masoyinsa fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ma Ubay dan Ka'ab, ya karanta masa alkur'ani ya ji. Sai abin ya girmama ga sayyidina Ubay dan Ka'ab, ya ce annabi Allah ya kira sunana, duk da cewa bai musun cewa ba Allah bai kira sunan shi ba, bai musun cewa annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya fadin nan sayyidina Ubay yana shakku a ciki ne, ko yana a'a Allah bai fadi ba annabi ya fadi, a'a ya tabbata cewa Allah ya fadi, amma abin ya girmama a gare shi, abin ya yi masa nauyi, abin ya daure masa hankali. To kuma al'adar mutum idan ya yi mamaki akan wani abu yana iya wani hurci da yake daga baya ma shi in an ce masa shi ya fadi wannan sai kaga yayi mamaki. To irin wannan ya faru ga sayyidina Ubay dan Ka'ab, Allah kara masa yadda, yace Allah sammani lak, ce ya kai manzon Allah, yaushe ninga Allah ya kiraye sunana maka cewa aka karanta min alqur'ani? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace Allah sammani lak, Allah sammaka li, yace lalle ne kuwa tabbas hakikan Allah ne ya kiraye mini sunanka, ya kira sunanka ya bani cewa in karanta maka alqur'ani. Sayyidina Anas dan Malik da ya rawaito hadisin sai ya ce nan take sai ga idanun sayyidina Ubay dan Ka'ab yana zudda awaye saboda jin dadi, saboda ganin cewa Allah ya daraja shi, har Allah ya kira sunan shi ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karatu da muke duka a nan shine wannan na kara tabbata mana cewa shi alkur'ani ba a karban shi fashe ga ka kana ganin ga malam ga ka ji shi ka ga kuma yaya fadi. Duk da cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana karanta musu ayoyin, yana karanta musu surorin, yana karanta musu aya in ya sauka, amma musamman sai Allah ya ce ya karanta ma Ubay dan Ka'ab, domin Ubay dan Ka'ab yana cikin waɗanda annabi ya ce sun ga in kana neman alkur'ani ka karanta shi irin yanda Allah ya saukar, to ka neme shi wurin waɗanga sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ubay dan Ka'ab yana ciki. To kaga yau Allah ya kawo mani da kai sauki, inda ba wanga dama yau da technology ilmi ya kai inda ana iya kana gida ga yanan kana kallon mu a akwatin talabishin ka
zaka iya kai kuma ka doki alqur'anin ka in an karanta an ka fadi kai kuma sai kai me ka fadi kai kuma ka bibi abinda an ka karanta. To kaga wannan in an kai wannan shine zaka samu daidai da irin yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake so kuma yanda ya hori sahabbansa su yi. To kaga da manzon Allah ya karanta masa sayyidina Ubay dan Ka'ab ya kara masa ne akan koyarwa da ya koyar da su tashin farko, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta masa wannan aya. Wannan hadisi za a same shi ne a cikin sahih Muslim, babi na istihbab qira'atul Qur'an ala ahli al-fadl, wai babi ne da ake karanta za a karanta alqur'ani akan masu fadala akan ka. Sa'annan kuma ya tabbata a cikin hadisi wanda yake Abdullahi dan Mas'ud yake cewa shi rawaito hadisin yana cewa wani rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mini in karanta masa alqur'ani. Shi Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce shi Abdullahi dan Mas'ud ya karanta masa alqur'ani. Sai lamarin ya girmama akan sayyidina Abdullahi dan Mas'ud, kamar irin yadda ya faru ma sayyidina Ubay dan Ka'ab. Sai Abdullahi dan Mas'ud, duk da cewa Allah ya ce mana ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum, ya ku wanda kun kai imani da Allah ku ansa kiran manzon Allah, ku yi ma manzon Allah biyayya, ku bi umurnin manzon Allah duk lokacin da ya kiraye ku. Abinda zai kira ku zuwa nan abu ne da zai gyara rayuwanku, zai gyara muku imaninku, zai karfafa muku addininku, to ku biye ma manzon Allah, ku ansa masa duk lokacin da zai kiraye ku. Ya san da wannan, amma duk da shi saboda jin dadi da kuma ganin cewa yanzu ni zan karanta wa manzon Allah alqur'ani, wannan ina kawowa ne domin in nuna mana cewa alqur'ani shi yasa kake kowane lokacin na cewa mu ringa yin karatu akan wannan namba da muke gani akan namban akwatin mu. Bai yiwa ka ji ka karanta kana karanta, amma ya kamata ka karanta malaminka ko kuma wanda kake koyan karatun auren shi kuma ya saurara, kamar yadda zamu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi wurin Abdullahi dan Mas'ud. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a aqra'u alayka wa alayka unzil? Manzon Allah zan yanzu ni in karanta maka alqur'ani alhalin kuwa a bisa gare ka ne Allah ya saukar da alqur'ani, me zan karanta, me zan ci, ya zan yin karanta? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maganar ka fadin gaskiya ne, ni Allah ya saukar ma alqur'ani kuma ni ne wanda yake na koyar da ku alqur'ani, amma shi dai inni uhibbu an asma'ahu min ghairi. Yace amma shi dai yanda lamarin take, ni ina son in ji wannan alqur'ani daga wani kuma bayana, mana ina son ni kuma in ji wani na karanta alqur'ani. Sai Abdullahi dan Mas'ud yace faftatahtu bi suratul nisa, sai na bude farkon suratul nisa inda Allah ke cewa ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, har zuwa ƙarshen aya. Yace ya ringa karantawa har ya zo ya kai inda Allah subhanahu wataala yake cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Allah subhanahu wataala inda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kaka yanayin ka zai kasance a ranan nan da zamu zo da kowane al'umma da mai shaida akan su shine ba annabin su, waji'na bika ala haula shahida, sai mu zo da kai shaida a bisa ga al'umman ka kuma al'ummun da sun ka shudi. To nan take sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce zai waiwaya sai ya ga huskan manzon Allah, idanun manzon Allah yana zudda awaye. Sai sayyidina Abdullahi dan Mas'ud ya ce lokacin da ya ga manzon Allah na zudda hawaye sun kai ido hudu, sai manzon Allah ya ce masa hasbuk, manzon Allah ya ce masa ya isa.
ina so in ji shi wurin wani na ji kuma yayi, ma'ana manzon Allah bai kama shi kuri ba, ma'ana ya karanta irin yanda ya koye shi a wurin manzon Allah. To wannan shine abinda ya tabbata a wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karanta ma wani sahabinsa, Allah ya hore shi ya karanta masa, sa'annan shi kuma manzon Allah ya karanta, ya nemi kuma wani sahabin ya karanta masa, shi kuma ya saurare. Akan haka za mu aji karatunmu saboda karancin lokaci na yau a nan. Abinda muke da shi kadan da za mu kara shine lalle ne karatun alkur'ani shi dai ka karanta ka koye shi wurin malam, kai kuma ka karanta wa malaminka, ya ji in akwai gyara ya yi gyara, in ba gyara ya tabbata maka cewa karatun ya yi daidai, sai kuma a ji karatu ko gaba na gaba. Za mu je hutu dan takaitaccen lokaci, in mun dawo mun dora akan karatunmu. Shin kana samun matsalar samun tashar talabijin na gaskiya? To saurara ka ji. Na farko ka nemi allon dish da kuma receiver. Sannan ka nemi ƙwararre wanda zai haɗa maka akan Utelsat 7B7 degree mita 126.0 KU Utelsat 7B7 degree East. Polarization ɗinmu H ne, symbol rate ɗinmu kuma 30000. Kuma da tashar talabijin Hausa na farko da muke yada shirye-shiryenmu a kan HD, kuma muna nan a wasu sassa na Afirka, Asia, Turai da Amurka. Ku kasance da mu a kan shafukanmu na sada zumunta wato Facebook, YouTube, Twitter da Instagram. Gaskiya TV muna samar da inganci. Jama'a barkanmu da sake dawowa, har wa yau kuna tare da mu ne a kan shirinmu na koyar da alkur'ani wadda muke kawo muku a Gaskiya TV kowace sati, kwana 3 a cikin sati. Har wa yau muna bayani ne dangane da wurin talqini ko koyon alkur'ani ko koyar da alkur'ani. Bai yiwa shi da malami, kuma bai yiwa shi da wanda yake ya san karatun alkur'ani, ya iya karantawa kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zabe wa'ansu sahabbai. To akwai wa'ansu sahabban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hori sauran sahabban su ringa dokan karatun alkur'ani a wurin wa'annan sahabban baki daya. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ne domin kyautata karatunsu, gyara karatunsu, a samu su kuma sun lakkana ma wayansu, sun karanta sun koyar da wayansu, wa'annan kuma su koyar da 'yan bayansu, haka dai har ya zo da ya kai gare mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana a cikin hadisi wanda yake ya inganta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana khudhul qur'ana min arba'atin, wai ku koyi alqur'anin ku karbi alqur'anin ku daga wayansu sahabbai guda 4 a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabban shi sauran suna neman, kana neman ka koyi alkur'ani, kuna neman ku koyi karatun alkur'ani yadda ya kamata, to ku koye shi wurin wa'anga sahabbai guda 4 da annabi ya zabe su. Na farko Abdullahi ya ce min Abdullahi ibn Mas'ud, sannan kuma wa Salim, sannan da Mu'adh ibn Jabal, sannan da Ubay ibn Ka'ab. Wa'anga sahabbai guda 4, Allah ya kara musu yadda baki daya. Inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana horon sahabbansa, yana horon su da cewa in za ka koyi alkur'ani, za ka koyi karatu, wani aya ne, harafi ne, kalima ne, to manzon Allah wai ka koyo shi wurin wa'anga sahabbai guda 4. Har wa yau manzon Allah na tabbatar mana da cewa koyon alkur'ani ko karatun alkur'ani ba kai ka tashi kai sai kawai ka ce shikenan tunda na iya larabci zai iya karanta alkur'ani. A'a, lamarin ba haka yake ba. Yanda lamarin yake shine za ka koyi alkur'ani a wurin agun masanan alkur'ani, agun masanan karatun alkur'ani, saboda kai kuma kada ka karanta alkur'ani akan kuskure, saboda ka samu kai kuma karatun kan ya dace da irin yanda manzon Allah ya koyar, irin yanda annabi malaika Jibril ya koyar da manzon Allah, domin ka ribanta da ladan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta harfi daya a cikin alkur'ani Allah zai bashi lada, kuma ladan Allah zai linka masa shi gida 10, kuma bayan wannan Allah yana ƙara ma wanda ya ga dama.
annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce harafi ɗaya bai cewa alif lam mim harf, ma'ana annabi zai yi mana bayanin ba kalima ne harafi yake nufi ba, innama alif harfun ne, lamun harfi ne, mimun kuma harfi ne. To a takaice wannan yana tabbata mana bayan Allah cewa karatun alkur'ani ya kamaci ka samu malami da ya kware a wurin karatun alkur'ani, kai kuma ka koyi alkur'ani. Gaban karatunmu na yau na biyu shine rukunai na karatu na karanta alkur'ani wanda yake ingantacce. Ma'ana akwai karatun alkur'ani ko karanta alkur'ani wanda yake ba ingantacce bane, ba daidai bane, ba kan hanyar shi bane. To ka karanta alkur'ani ya zamanto ka dace da karatun nan, karatu wanda yake ya inganta daga gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da rukunai guda uku wanda yake kamata yayi ka gane. Amma da yake mu yau kana koyo ne, domin Qur'ani yana nan, an tun rubuta Qur'ani yana nan, amma ka je wajaje da yake ba Qur'ani ko wajaje da yake ana koyon alkur'ani ne da rubutawa akan allo, to kamata ya ka gane cewa abinda za ka rubuta nan rukunai guda uku ga dole ya aiki a kai. Domin alkur'ani kamar yadda na gaya mana ana karba ne da riwaya, ma'ana ya zamanto wanda ka karatu a wurin shi, shi ma ya zamanto yana da malami da ya koyi karantawan a wurin shi, har ya zo ya tuki da sanadi wanda yake zai danganta ku, ya hada ku kai da kake karatu a yau da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban manzon Allah radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Kuma akan haka shi ya bar a samu karbabbiyan karatu ko kuma ingantacciyan karatun alkur'ani ya dace da irin na manzon Allah, ya kamata a samu rukunai guda uku ga duka suna aiki ko kuma su tabbata a ciki. Rukuni na farko shine ya dace da wani huska a cikin huskan nan na larabci, ma'ana ya dace da wani bangare na tsarin ka'ida na larabci. Kada ya zamanto a ce kira'a kaza ko riwaya kaza an karanta shi, amma in an duba yaren larabci ko kuma ka'ida na larabci baki daya an rasa, ba a samun wannan inda za a aje wanga ka'idan karatu. In an yi wannan ya kuskure kenan aka yi. Kamata ya yi koya aka yi dai a samu wani wajihi ko kuma wani bangare a cikin larabci zai wannan karatun ya dace da shi. Na farko kenan. Misali, qira'a na Imam Ibn Amir. Ibn Amir ga yana daga cikin malumma na qira'a wanda yake malami ne na Kufa, tabi'i ne bayan sahabbai manzon Allah, ya hadu da sahabbai manzon Allah. To shi karatun shi, qira'an shi, ayan da ke cikin suratul an'am inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa, da yake mu karatun da muke yin ga karatu ne na riwayan Imam Hafiz karkashin qira'an Imam Asim. To wannan Imam Asim da Imam Ibn Amir ga duka mutanen Kufa ne. To Imam Ibn Amir ga karatun shi ya sha bambam da karatun da muka sani yanzu. Hafs mun ka sani, shi Imam Ibn Amir karatun shi ya fita daban a cikin sauran karatun. Ba kalimomin ya fita daban ba harufan ya fita daban ba, a'a wasalin ya saki. Ma'anan wasalin ko ya wasali zai saki ya zamanto ya dace da ɗaya daga cikin ka'idan nan na lugar larabci, domin Qur'ani Allah ya saukar da shi ne a yaren larabci, kamar da Allah ya ce mana bilisanin arabiyyin mubin. Allah ya saukar da alkur'ani ne da harshe yare na larabci mabayyani, ma'ana larabci wanda yake tsansa, larabci wanda yake larabawa, asalin larabawan da shi ake amfani da shi. To akan wannan harshe manzon Allah subhanahu wataala ya saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alkur'ani. To wanga aya na cikin suratul an'am inda Allah subhanahu wataala ke cewa, wa kadhalika زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم. نقولوا وسلم وكذلك زين لكثير من المشركين
qatla auladihim shuraka'uhum. Akan ga shine riwayar da muka sani a cikin riwaya na Imam Hafs wanda yake ya karbo daga Imam Asim. To amma idan ka je a wurin qira'an na Imam Ibn Amir, shi wurin zayyana Imam Ibn Amir ya yi shi, an yi zayun nan an ba shi damma, an yi shi bina alal majhul. Ai wannan zayyana fi'il madi, fi'ili ne wanda yake ya wuce. Zayyana ya kawata, wa kadhalika zayyana ma'ana ya kawata, ya wuce. Amma Imam Ibn Amir a ruwayan shi wa kadhalika zuyyina yace, wa kadhalika zuyyina an kai shi fi'ili alal majhul, ma'ana an kawata. Wa kadhalika zuyyina an kawata, amma zayyana ya kawata. To da yayi shi zuyyina nan yayi wanga raf'a, ma'ana zuyyina yayi shi mabni lil majhul, sai yazo qatla wurin zancen qatlan nan sai shi qatlu, don ya zamanto na'ibi ne ga fa'ilin majhul zuyyinan nan. Sa'annan wurin auladihim sai shi auladahum, domin wannan ya zamanto mansub ne akan masdarin, fi'ilin masdarin. Sa'annan yayi jarrin shuraka'uhum nan yayi shi shuraka'ihim, madadin shuraka'uhum yayi shi shuraka'ihim don ya zama mudaf zuwa ga auladahum nan. Kaga wannan riwayan shi don ya kwanta mai sauraro, kar mu cika maka da surutu. Allah subhanahu wa ta'ala ina jin sai rubuta ayan domin wurin abin nan fayyacewa mu gane yanda yanayin ko yanda abin da nake son in fadi. Na a bibiye mu. Ayan shi ke ga kaga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul an'am sai Allah ya ce wa kadhalika, a riwayan Hafs da muka san shi a Qur'ani da ke tare da mu, riwaya na Hafs, domin karatun da muke yin ga koyar da alqur'ani da zamu yi shi ne akan riwayan Imam Hafs. To riwayan Imam Hafs yana cewa wa kadhalika zayyana, nan ga zayun sai ba shi fataha, wa kadhalika zayyana likathirin min al-mushrikina qatla auladihim shuraka'uhum. Muka duba jumlan ko kuma ayan, mun ga kaman ba harafi ko ba kalima ko harafi da an ka bari, dukan ga an kawo shi daidai haka. Amma Imam Ibn Amir da ya kai wurin wa kadhalika zayyana, zayun gashe shi yayi shi don ma wa kadhalika zuyyina likathirin min al-mushrikin. To tunda yayi wannan an yi shi mabniyun lil majhul ko kuma mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu, ma'ana an yi shi mabni akan, in ka ce zayyana ya kawatar, magana ya fi'ili ne da ya wuce. Amma in ka ce zuyyina ya kawatar nan an san wa ya kawatar, shine wa shuraka'uhum, wa'anga fi'ilin zayyanan kenan ko. To amma in an doki wa kadhalika zuyyina akan riwayan Ibn Amir, she dole a ce katulu, madadin katla she a ce katulu, don katulun ga ya zamanto na'ibi ne ga fa'ilin da an ka boye shine zuyyina nan. Sa'annan auladahum madadin auladihim, don nan ya zama katla
shi wanga ya zama mudaf zuwa ga katlanga, shi wanga ya zama fa'ili ne da zayyana na riwayan imam Hafs kenan. Amma riwayan imam ibn Amir in yace katlu madadin auladihim da mun ka sani a cikin Hafs shi yace auladahum, madadin shuraka'uhum shi yace shuraka'ihim, don ya zama wanga mudafi ne wanga kuma mudafi zuwa gare shi. Abinda muke nufi da wanga magana shine na farko riwayan nan ya zamanto ya dace da wani huska a cikin huskokin nan na lugar larabci. Shine yanzu ka ce zuyina dole ka ce katla, in ka ce auladahum dole ka ce shuraka'ihim. Kagan ayan da duk da cewa malumman lugar larabci sun kalubalanci wannan riwaya na Imam Ibn Amir, amma me yasa ba aiki da maganan nan maluman lugar larabci? Saboda riwaya Ibn Amir riwaya ne da an ka samu yana da sanadi daga gun sahabbai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. She lokacin nan ya zamanto Qur'ani shine madogaron larabci, amma ba ya zamanto larabci ya doki Qur'ani ne madogaronsa, amma ba Qur'ani zai doki larabci ya dogara akan larabci ba, shi ne larabci ya dogara akan Qur'ani, domin riwaya ce sahiha wanda an ka same ta daga gun manzon Allah ya karanta wa kadhalika zayyana da kuma kadhalika zuyyina, sa'annan qatla da kuma qatlu, sa'annan auladihim da kuma auladahum, shuraka'uhum da shuraka'ihim. Duka riwaya qira'at ne da ya tabbata daga gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ganin cewa lokaci yayi hali, nan lokaci zai ba mu dama mu kawo karatunmu na yau a nan, shi dai kuma in Allah mai kowa mai komai ya kai mu sabon rana na karatunmu, ina jin ranar juma'a kenan, za mu kawo muku kuma sabon shiri. Za mu dora akan inda mun ka kwanan ga, kamar da nake faɗi kullum, lamba da kake gani akan akwatin talabishin ka na WhatsApp za ka iya doka ka karanta, ko a bar yara na gida su karanta aya ɗaya ne aya biyu, a turo mana in akwai gyara a ciki mu yi gyara kamin mu zo mu shiga cikin karatun gadangada. Muna karatu ana bita ana biyawa, sai ku kuma kuna gida ku ringa ansawa. Amma a halin yanzu za a iya turo mana akan audio, za a yi aya ɗaya ne aya biyu, in akwai gyara sai mu yi gyara, kuma ka faɗi sunanka da inda kake turo mana sakonmu. Allah muke roka subhanahu wa ta'ala ya karbi wannan aiki da muke yi, ya sa mana a cikin mizanin mu, ko kuma da kuke gidajen ku kuna koyu, Allah ya ba ku ladan shi. Sa'annan bawan Allah nan da ya taimaka mun ka samu wannan gidan talabishin da ya zamanto alfahari ne ga musulmai, duk inda ka samu kanka a fadin duniya, Allah ya biya masa bukatunsa, mu kuma Allah biya mana bukatunmu baki da ma'aikata a cikin gidan wannan talabishin, Allah biya musu su kuma bukatunsu baki da. Hada wal ilmu inda Allah. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل. Gaskiya TV, samar da inganci.